masoyan goro ɗin Hassan Nasimin ya ba muku Allah ya bar kauna talabiya ne da yan Nijar ina kaunar ku cikin laina ba za na manta halatin da ku kai ba gare ni masoya ina son ku masoyan goro ɗin Hassan Nasimin ya ba muku Allah ya bar kauna talabiya ne da yan Nijar muna kaunar ku cikin mu ba za mu manta halatin da ku kai ba gare mu masoya muna son ku kan yi waƙar sai su kira ni wai ka yi waƙar ko ba ka rera ba muna son jin ta cikin kunnen mu kana birge mu da baitunka Sanusi mai isansa age ina gaida ka a waƙa da Rabe Yarbe mai isansa age ina gaida ka a waƙa ta sai Abdurrashid age zani ina gaida ka da waƙa ta da Yusuf mai isansa age ina gaida ka a baiti na biyu na gaida ka a waƙa ta suna na ka bani ɓoyewa rambo mai ƙwarribir age zani ina gaida ka a baiti na siraji ba ni mantawa ina gaida ka a waƙa ta musawa ba ni mantawa ina gaida ka a waƙa ta abdu a kashin ba ni mantawa ina gaida ka a baiti na zana gaida ka a waƙa ta abuba za ni ware ba da amurna yi gaidawa jina gun audi ne yau isa kana gaida ka a waƙa ta sai kabir zango yana zaune galami ni ba za ni ware ba azu kai ma za ni gaida ka azu yamzad ba ni mantawa Rabe Yarbe ba ni mantawa mushe sani